yanzu muna nan muna dan taba kasuwa wannan kanina ne su yan gabas ta bayan sani limfashi suke dauka yan kanshin turare haba na breka kai ka san harkar cotism ba wasa bane harkar yana ba wasa ba yana da kashi goma da kananun yara irin wannan shekara ta 8 a Lagos kai ka san na sha jini babu irin harkallar da ban buga ba sai dawowa ta Kano zan rika kananun harko irin waɗannan kai ka saba da bindiga ainin arewa ce dole ta ba kida ta ba karatuwa ki haba broda haufa anna da gaskiya ba sa yin sallah small ya ne wallahi har ganin goga an yi ba ta samu wallahi ba ta yi ba kai dan wanda ya biya aka bashi babanka in nuna ma tuwa ka ci tuwa kuma ni za ka zo kana karanta wa kanzan kurege na breka dubbogin da kake buga da irin kimin da ka tara a garin nan wai yanzu baka daina kazama harka da tsamaye irin waɗannan ba ba na san kananun bogi fa kai ka sani kai ka saba da wuta ka saba da ATM din hannu ka saba fesa wa mutane ta kaka nan arewaci dole sai ka ringa karamin tako in ka sa takarmi sai ka cire sannan ka sa ta ka sani yaro bakiwa nake aika bindiga nake rikewa ko kai dan ba mu waje ke mana ban iska kanina kai ma bannan dan babanka babannan mana ya kashe ka dan kutubar ubanka tsohon dan fashi ne yanzu ina jin ka da wata yarin yara na breka wannan sakin fa yan mata in ba mi laifi ba za ki iya zama yawa me yake faruwa broda ai dufa mula tsin da muke nema su da nan wannan asusun sa ne mai miliyan 45 wannan kuma shine mai miliyan 357 din nan wanda muka taba dauka a ciki ana nufin aikin ciyaman ne duk aikin sa ne lalle dole sai mun yi aikin nan na breka in ba haka ba ballin mu ya tashi idan bari ba lalle akwai matsala gashi na hafin din sa na ATM akwai yan mata yan mata ina yabawa da yanayin salonki hakika na yin kitsanki yana daukan hadda yadda kika yi kika neme mu har kika sayin da muke mu ma za mu biyo ki har inda ke zuwa ki ta da kai da fulanki muna godiya muna yabawa kuma ina so ku sani wannan aikin shine aikin matar gwamna ku samu ku yi aikin ku lafiya saboda wannan aikin shine aikin matar gwamna na breka wai akai wannan yari har ta iya gano ramin mu lungun inda muke shiga mu lade ta sadado ta zo ta same mu a gurin nan hakika lissafin ya rikita min tunani na ba za a taba samun wannan harkallar ta suka daidai ba sai an ba ta hanyar dangwal saboda tsakanin sa da dangwal akwai transaction kuma aminan juna ne na breka amma sai mun yi takatsantsan da reza domin gidanta yana kalle musu aiki tana tracking anyhow kuma da dangwal da reza da ciyaman bakin su daya amma ya za a yi ciyaman bayan hukuma neman sa take sau da kafa tana bibiyar sawunsa kuma ya kawo mana aiki ya aka ya samu wannan damar kai shi ya kawo aikin nan bashiri ne amma akwai yaron da na sa yake bibiyan mun matar gwamna transaction dinta dole sai mun samu bayanan transaction dinta za mu iya bibiyar ta mu kwamishe mata asusu ni mata yana yadda muke so yaron yana shagon aski kuma ka san shagon askin nan daman shagon askin nan ga dune market kuke a ciki mayanka ce anan muke aski muna askewa yanzu abin da za yi sai dai a yi gare gare kasusuwa su ma za su gara a cikin lissafin tunaninmu daidai yake da na mutum 300 idea people